Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan Allah, kamar yadda kuke ganin wannan sirrin Fatiha ne mai matuƙar ƙarfin gaske wanda duk yake neman buɗe. Fatiha ce da an haɗa ta da ya Wahhab wanda yake neman, in dai buɗe kake nema bisa ga rayuwar duniya. Don Allah ka ɗauki wannan sirrin kai shi sati ɗaya, amma za ka samu turaruka guda 3 masu sauƙi, wanda wannan turaruwan su ne Binta Sudan ɗan Duwala kamfani. A kowane lokaci su za ka yi amfani da su, za ka shafa mata zufarka, su kuma za ka shafa ga jikinka. Kuma ranar Lahadi ake farawa zuwa wata Lahadi. Kullum a yadda ka gani a haka ismul azam ne. Dan Allah dan Annabi, in dai kana neman ɗauki Allah ya buɗe maka hanyoyin arziki, ka samu kuɗi har da sai sun baka mamaki kai karan kanka, harka ta buɗe ma, to ka ɗauki wannan hatimi kamar yadda kake ganin shi gashi nan an rubuta bismillahir rahmanir rahim sallallahu alaihi wa sallam fa'idatu ismul azim. Wannan ismul azim ne kamar yadda kuka san, malamai sun sha bayarwa kuma kowa ya sani cewa Fatiha ita ce sirrin Qur'ani gaba ɗaya. Da farkon farin zaka alhamdulillah sai ka karanta 1000 rabbil alamin 1000 muhammadur rasulullahi iya nan 1000 arrahmani 1000 arrahimi 1000 maliki 1000 yawmiddini 1000 jibrilu 1000 mika'il, shine an dan kuskure wurin rubutun nan, shi ma mika'il ne 1000 iyyaka na'budu 1000. kamar da kun shaji malamai suna faɗi ismul azam, wasu sun ce ma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ne. To dai koma mene dai tabbas ya Fatiha ismul azam ce. Sai ka rubuta, ka karanta iyyaka na'budu 1000, yadda ka raba haka za ka raba wa iyyaka nasta'in 1000, ya Wahhab 1000, ya Razzaq 1000, ihdina 1000, siratal mustaqim 1000, siratal ladzina 1000 an'amta alaihim 1000, gairil magalubi alaihim 1000, wala dhalin 1000, ya latifu 1000, ya latifu 1000, la ilaha illallah 1000, astaghfirullah 1000. sai salatin annabi wanda duk yahi maka so shi ma kai 1000. sai ka karanta almalu 1000. in ka zo wannan shi za ka karanta ya rabbi hakara ya ilu wal jinnu, ka hada ya ilu, shi za ka karanta 1000 da ƙwaya tara, shine kaga alfun tis'u din nan 1000 da ƙwaya tara aka nufi. amma ka samu rere mai kyau ko kantire ko ka wani ka zana wannan hatimin Wahhab ne, kana gani da idan ka sani kai ma. Wahhab abinda ake nufi Allah mai kyauta kenan. Sadaka ce muka ba bayan Allah saboda yanayin gani irin yanayin al'umma da suke ciki yanzu, wanda duk ga wannan bidiyon dan Allah sadakin saiwa annabi salati ya ce Allah ya ƙara wa annabi daraja hadaya gare shi. Ba a ɗora muku komai a ce wai sai ka wani subscribing ko sai ka wani menene, babu, kawai ka wa annabi salati shine goron hadayen wannan ismi ne. amma kullum in ka biya shi haka kayi ɗaya kenan, gobe litinin ka sake biya shi haka 2 kenan, har sai ran asabar ta zagayo. ba wai za ka ware aya ba ne, a haka za ka yi shi yadda na faɗa ma. turaren aikin kuma kar amanta guda 3 ne. Binta Sudan ɗan Duwala kamfani, ka samu masu kyau, akwai jabinsu akwai masu kyau, ka samu masu kyau, ba tsada ne dai da su ba. su za ka shafa carbinka lokacin wuridi, su za ka shafa ga jikinka sanda duk za ka yi wuridin, kuma ka yi wanka ka sa fararen tufafi. dan Allah ka yi wannan aiki in dai buɗe kake nema a rayuwar duniya, kai ko insha Allah sai ka yi mana addu'a ta alheri. Wannan za mu ɗora shi a kan channel ɗinmu wanda an ka rubuta AA Buda, wanda za ka gani a insha Allah za ku gan shi a yadda kuka gani dai insha Allah. AA Buda sirri, wannan sadaka ne fi sabilillah muka bayan Allah, sadaki kawai annabi salati, kuma Allah ya sa mu dace. kuma ne an gwada don Allah in dai har an ji daɗi mu sani. masha Allah, naku Umar Abubakar.